بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد wa ali tahirin. To awalan dai su musulmi duk inda suke abu guda ne, kuma annabin su guda Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, kuma shi yazo da wannan sako, kuma shi ya nuna cewa ita al'umman musulmi kwaya ɗaya ce, kamar da Allah ta'ala ya ce inna hadhihi ummatukum ummatan wahida, al'umman nan kwaya ɗaya ce. Saboda haka kuma manzo Allah ya faɗa cewa duk wani abu ya taba bangaren jiki kamar jiki ya sifanta ta, saka duk wanda aka taba wani bangare na jiki kamar a ce ido na ciwo, ai kaga za a kwana duk jiki ba lafiya, ko kafa na ciwo ko hannu ko ido, to za ka ga duk sauran jiki ya dauka. To haka ita wannan al'umma take, haka Allah ya sifanta ta, haka manzon sa ya sifanta sallallahu alaihi wa alihi. Saboda haka duk abin da ya shafi wata al'umma a wani bangare na duniya to ya shafi dukkan al'umma ne baki daya. Saboda haka abin da ya shafi Palestine ba magana ne na mazhaba ko magana ne na ɗariƙa ko magana ne na jinsi ko magana ne na magana ce kwaya biyu, magana ce ta mu al'umma ce musulma baki ɗayan mu ɗaya kenan. Na biyu kuma magana ce ta humanity, yan adamtaka, su yan adam ne mu yan adam ne, kuma an umurce mu duk dan adam da ya kira yana neman agaji mu kai masa agaji da dauki. To wannan shine dan abin da muke iya yi. Saboda haka ba wani abu ne da ya shafi ko yan shi'a ko shafi mutanen Najeriya kawai, duk duniya ne. Bilhassali ma har akwai Yahudawa wayanda suke jinin su ne Yahudawa ne, addinin su Yahudanci ne, su ma suna raya wannan rana din saboda suna ganin abin da ake din zalunci ne. An lura ai abin da ake zalunci ne, so wannan shine muhimmancin ita wannan rana din. Zalan duba da tsasa al'umma kamar ba su fahimci ne da hakikanin ita wannan kira za a yi ga sauran al'umma da su fahimci muhimmancin ranar su zo a yi da su. To ya kamata dai a ce da zuwa yanzu shekara 42 da shelanta wannan rana, ya kamata a ce musulmi sun farka kuma sun fahimta. To amma alhamdulillah ba a taro an zama ɗaya ba, wasu ƙasashe na duniya suna yi, har Amerika ana yi, mutanen Amerika, mutanen Ingila, mutanen Kiristoci na yi, ba'alin Yahudawa na yi, sauran mutane a sassan duniya, gabar da maku da arewa na duniya duk ana yi. Nan dai ne da yake akwai duhun kai, akwai sauran duhun kai, sannan kuma akwai kansa ta addini, su ne wahabiyawa wayanda suke su dama kaman yan dako ne na tallan yahudanci. So saboda cikin addini nasu an saka musu kin sauran musulmi, an saka musu kin jihadi, an saka musu kin neman yanci, an saka musu biyayya ga tsarin da ya saba mana Allah. So wannan kansa din da yanzu aka saka mata komi, suke da talabijin, suke da kuɗi, suke da gwamnati, suke da komai da komai. Wannan ya taimaka wurin dakile al'umma. Da a ce wayannan kansan musulmin da suna kan hanya cikin hayyacin su suke, to da ba haka ba. Kuma da cewa kamar yanzu wasu suna ganin ita muzahar Kudus da a shekara ana yi su ɗaya ne, to kuma sai gashi tsaya an yi yau ma an yi, kuma suna ta magana kan cewa to ai komai lokaci gare shi, komai lokaci gare shi. Da bayan sallah ma ake yi, bayan sallah kuma wuri daya nan muke shiga motoci mu tai Zaria ayi bayan sallah, sati guda bayan sallah sannan aje ayi. Daga baya kuma aka dawo da ita saboda yanayi can bai bada ayi ran sallah din, ayi ranan abin nan Kudus din ba, sai zama can ake zuwa ana yi. Sannan hankali kuma sai zama kaga yanzu gashi ko ina ma ana yi, kuma yanzu gashi ana yi a ranan Kudus din kuma cikin azumi din. So kaga wato abu ne marhala mataki saboda yanzu an kawo wani mataki da kuma ana ganin cewa musamman halin da ake ciki yanzu a Kudus din, irin zaluncin da yayi yawa, akwai bukatan a yi don mutane su fahimci cewa akwai zaluncin da ake yi. Ɗaya kenan. Na biyu kuma su fahimci cewa zaluncin da ake yi ba mu yarda da shi ba, saboda mutanen ana takura su, ana zalunta su, ko da ma ba mutane bane ake ma irin wannan, to ya kamata a ce mutane sun farka. Wannan dai shine a takaice. Insha Allah mun gode. To madalla insha Allah. A'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim.